kamar cikin sani sunan Saddik to misali saduwa a cikin wata da Saddik. To a yau shi ma za mu fara kawo muku yacce za ka yi amfani da kayan masta ka yi editing da wayar ka yacce kake so har ka buɗe channel ɗinka. Kamar yacce na gaya muku cewa za mu kawo muku yacce za ka buɗe channel ɗinka ka ɗora bidiyon ka. A kwanan nan insha Allah za mu update sosai a cikin wannan channel. Shi sa muku ganin bidiyo sai da nuna muku yacce za mu gyara channel ɗin sosai da sosai. To ci gaba da taya mu da addu'a Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ilimi. To yau za mu kawo muku yacce za ku yi amfani da kayan masta. To je in nuna muku yacce za ku yi amfani da kayan masta. Yau to kamar yadda muka gaya muku za mu nuna muku kayan masta, don haka yanzu bari mu shiga kayan masta ɗin mu so daga baya sai mu nuna muku yacce za ku ɗauko shi a free. To yanzu mu je nuna muku kayan masta free haka za ka gan shi wannan. To amma yanzu da yake wannan ba sabo bane da shi ma nake yin aiki, za ku ga irin project ɗin da na ga su a nan wajen. To haka yanzu bari in shiga yanzu inda YouTube kake amfani za ka zaɓi wannan ɗinnan, wannan mai 16:9 ɗinnan. In kuma irin laki ne ko Facebook sai ka zaɓi wannan mai 960. To amma yanzu mu ba shi za mu zaɓa ba, don haka ba mu fito da kai sai mu zaɓi mai 16:9. To don haka yanzu wannan wajen da aka sa media, wajen da aka ɗauko background ne ka ɗora kamar yacce kuke gani. To amma yanzu kafin nan sai na bari nuna muku irin amfanin komai da yake jikin wannan na kayan masta ɗin. Don haka yanzu bari fara sa background. Ga background nan na sa baki. To kuma yacce kuke gani shi kayan masta an ka shigo kamar haka akwai wajaje da dama a jikinsa kun kula kamar gasu nan dai kuna ganin su gasu nan iri za ku gan su gasu nan da yawansu. Yadda kuke gani ga wannan dai gasu nan, kuma kowanne nan da kuke gani akwai amfaninsa, kuma komai da kuke gani a nan akwai amfanin da ake yi da shi. Kun gan su ga wannan duk kowanne da kuke gani a nan kowanne akwai amfaninsa. Don haka yanzu insha Allah yanzu duk za mu nuna muku yacce ake amfani da su insha Allah. To bari mu nuna muku gani. Yanzu a misali wannan, misali yanzu ka sa background. To in kana so ka ɗauko bidiyo in ka danna wajen layer ga wani waje nan da aka sa media sai ka danna shi. Yanzu a misali bari mu ɗauko wani ɗan bidiyo haka, ko kuma bari mu ɗauko wani ɗan bidiyo haka in sa na bidiyo mara tsayi. Yanzu a misali bari mu gwada da introduction ɗin channel ɗita, bari mu gwada da wannan. To yanzu kamar a misali yanzu haka da kuke gani gashi na sa bidiyo na introduction. Yanzu da zan tariyo za ku gan shi yana nan. To yanzu bari mu fara nuna muku amfanin abubuwan nan iri-iri. Yanzu kamar a misali yanzu ka ɗora bidiyo haka. To wannan wajen da kuke gani na farko, to bari mu nuna muku shi. Wannan wajen da kuke gani bari ku ga amfaninsa. Shi wannan amfaninsa shine tariyo baya. Yanzu da na danna shi haka, na danna shi haka kun gani da bidiyon a nan yake, kuma danna shi nan zai da asalin inda yake. Shi nan yanzu da kaga yanzu ya da babu shi kenan saboda na yi tariya. To amma yanzu bari mu da shi ku gani. Amma yanzu wannan wajen gashi nan kuma alamar yin gaba kenan. Shi kuma an ka danna shi gashi nan za ku ga ya da bidiyon da kuka danna shi. Ƙara danna shi zai. Da fatan dai kun fahimci wannan. To sai kuma wannan wajen, to wannan wajen da yake mai alamar share, bari nuna muku shi gani. Sai wannan wajen nan, to shi nan wajen amfaninsa shine da ka shiga aikin da kai zaka tura shi, wato ko in ce zaka fitar da shi ka gama aiki nan kuma irin high quality sa sai ka rinka duba gashi nan a nan wajen vibrate gashi nan
MB za ka rinka duba, amma yawanci kana so bidiyon kai quality sosai ka kai shi ƙarshe, amma yawanci dai gaskiya baya da tsakiya. In dai ya kasa daga tsakiya to bidiyon ka ba zai quality kwata-kwata. Yanzu kawai sai ka danna export, in fitarwa za ka yi, kuma ba fitarwa ka ga dan haka bari mu yi baya saboda mun dan nuna muku. To sai wannan wajen bari ku gan shi. To wannan wajen da kuke gani wannan wajen da kuke gani, shi wannan wajen amfaninsa shine, to amfanin wannan wajen shine a misalin idan ka danna shi, wannan wajen campo and save zai ɗau hoton screen ɗin aikin da kake yi. Kamar yanzu haka in ka danna shi, ka danna na farkon nan kamar haka, to zai ɗauki hoton fuskan da zai saving ɗinsa. In kuma ka danna wannan, ka danna campo and add as slave, zai ɗauki hoton ya da shi. Bari in danna ku gani, zai ɗau hoton ya da shi a matsayin background. Kun gani kamar yace yake, kun gani yace ya da hoton, kun gani. To sai kuma na gaba, sai wannan campo and add as layer, shi kuma nan zai ɗau hoton ya da shi kamar ka ɗauko shi ka ɗora shi kamar yadda kuke gani. Kun gani kamar yadda kuke gani, gashi nan har hoton ya hau nan wajen kamar yadda kuke gani. Amma bari mu delete ɗinsa, wannan ma bari mu delete ɗinsa saboda yanzu ba mu zo nan ba. To sai abu na gaba shine wajen setting. Sorry, shi nan wani saice ne, wato shi wannan wajen wani saice ne wanda kawai ma an ka zo babu ruwanka da shi, ba sai ka yi wannan ɗinka ba. To amma shi wannan saice shi ma nan gaba wataƙila mai bayanin sa, amma an ka kyale shi haka ba ruwanka da shi kawai. To sai abu na gaba, wato wannan da kuke gani, wannan ɗinnan, shi wannan amfaninsa shi ne in kana editing, kamar in ka zuba abubuwa da yawa a ƙasa, kaga haka kana janyo sa haka zai ɗan rinka baka wuya. To ko ka danna shi zai dama da shi nan ƙasa, zai dama da shi ƙasa ka rinka gani, ka danna shi zai da haka. To wannan shi shine amfaninsa. Sai abu na gaba, sai wannan wato wajen tadin nan, wannan amfaninsa shi ne idan ka danna shi, gani bidiyon ya da farko, idan ka danna shi zai tafi ƙarshe. Shi wannan kawai shi ne amfaninsa. To sai me na gaba, to sai abu na gaba ke ba masu bidiyon ya yawa dai, a takaice dai minti 10 za mu rinka yi bidiyo akan kayan master. To sai abu na gaba shine wajen recording, kamar da kuke ji wadda gashi nan voice. Shi wannan amfaninsa shi ne ka ɗora bidiyo, za ka iya danna shi kamar haka. In ka danna shi, ka danna start, gashi nan. To duk maganar da kake a nan wajen za ta rinka fitowa, sai ka yi danna stop in ka gama. To in ka danna, da zarar ka danna stop, nan ko dai bari mu ta ku gani. Ka danna, to kana cikin, to da zarar ka danna stop, ana wato suna ce mana wannan recording ɗin da aka yi kankanta da yawa, kuma ka gashi nan mun buɗe ba gidan. Ga misali gashi nan in ka danna gashi nan za ka yi recording ɗinka, kana gama to kawai sai ka danna stop. Ka danna shi ka gama saice-saicen ka gama abin da za ka yi, kawai sai ka danna stop. Amma annan ko da a ce da kun ga wata matsala haka, ba wai daga abun bane da kawai ta mu ce, da aka bar mu danna mu ga. To kun gani dai gashi nan har ila yau ya iya yi. To amma dai
kai in ka je yi za ka yi lafiya lau zai ma lafiya lau. Sai abu na gaba wanda ga lokaci yana da wannan haka yanzu bari mu ƙara mai sauri mu ƙara sai wajen music ba sai na yi wani bayani sosai ba. Gashi nan shi wannan wajen ka danna shi aka je ka zaɓi waƙar da aka ɗora ka zaɓi waƙa to wannan shi ma dai kun gane me ake nufi. Sai wajen wato shi nan wajen amfaninsa shi ne in ka danna wannan wajen kyamara ɗin yana nufin za ka yi amfani da wayarka ka ɗau hoto yanzu ka ɗora shi. Wajen kuma kyamara gashi nan record za ka ɗau bidiyo kenan shi kuma. To sai wajen media dama kun sani tun a farko gashi nan wajen ɗora background ne. Sai layer kun ga kamar yadda kuke gani abubuwan ta kaso 5 gashi nan ka shiga media nan ne za ka ɗauko wani bidiyo ko kuma wani hoto za ka ɗora ko kuma ka shiga ga wajen effect. To ya danganta in ka yi downloading irin na stick wanda ake sa na effect da domin gaba su ma za mu bayani akan sai overlay din nan shi ma dai irin abubuwa ne dai na edit a cikin kayan master. Shi ma kayo downloading gashi nan za ka gan su iri gashi nan za ka gan su iri sai kayo downloading din su tukunna. Da sai ne na gaba shine wajen test da shi ma ba sai ne bayani ba wai nan wajen za ka yi amfani da shi ne ka yi rubutu. Wani abun da ya shashafi abubuwan a nan gaba insha Allah duk za mu magana a kai. Sai wajen wannan zanen to shi wannan za ka yi amfani da hannunka ne ka yi zane ko kuma ka yi alamar kibiya haka. To in zane za ka ga cewa haka za ka zaɓi kala. Misali yanzu mun zaɓi gero a wannan kibiya ce har ya haɓu shi nan yanzu mun goge ta. Ƙarshen wannan wajen da kuke gani shi ne alama wajen gogiya. To ga shi nan to a takaice dai kun ga yadda ake amfani da shi wannan. Idan haka a nan za mu tsayar da wannan bidiyon sai kuma Allah ya kai mu ci gaban wannan koyarwa na kayan master domin daki-daki ne wannan koyarwa da kayan master. Domin yanzu aka ce complete za a iya ɗaukan wajen awa 1 ko zuwa 1 da rabi. Don haka mun bar ku a nan sai an je.